Kawun, ni kuma kwanta ban bai ne yau kuma ni ka kawuna ne yau kuma kawun la ilaha
kadiri ya sulala ka zuwa kasa ya asara kudi kenan abin mun yi banje ba to wallahi tallahi dan wani yawo ne mun kanta ban wani ah yau kuma billahi lazi ban ga aban ai dan kake ba kai ce kaje karatu to ni ce dan banje ba kai banje ba ban yi katin ba Muhammadu in so ake in tashi da na tashi daga yau banje kungurumin jahili za a saki qur'ani kungurumin jahili kamar wannan banza haka zo ka kana tawo ku a basa qur'ani a tabaka mai ku banza kamar wannan ba amma kike zagi na ba fa ni zaki yi mu zo ka kana qur'ani kai dai banza ne wallahi banza ma kamar kai ne banza dan iska wallahi kai ne banza har zaka kana tawo yanzu bai amfani mu qur'ani ne gaban mu qur'ani ne gaban mu qur'ani ne gaban mu eh in tafi za ku zo yanzu bawon Allah nan da Allah ku ce daga baya yanzu bawon Allah nan kawo sama ya biya masa kudin karatu dubun nan daruruwa ije yi karatun psychiatric na kula da mahaukata amma yau dama aikin yazo dan haka fa kawo biya masa wannan karatun ije yi kuma sannan da yake magana magajin gari shi magajin garin in yi wannan matsalar ba zai taimaka ba me ko ka wallahi tallahi magajin gari yaji wannan wallahi zai ce isaya ikamun bahaukacin a kan shi zai can in yi ba da wannan uzurin ayu magajin garin ya san tsayawa ya taimakon musulunci amma a ce mahaukaci yana kashe mutane ka ce ba za ka je ba ɗan iska sai ƙarya banza ƙarya wofi yanzu abin da za a yi ko ya je ko kar ya je za mu yi asibitin mahaukata waya za a zo a ɗauke shi kuma da yake ƙoƙarin ba ni lambar asibitin mahaukata ni ina lambar su ina da malaman mahaukata to da haka yanzu ka cika baki ina da su zancen banza zancen wofi yanzu alasan kwalle menene shi likita ne a asibitin mahaukata alunuhu menene shi likita ne a asibitin mahaukata to duwa ko wa'annan yanzu ne waya yanzu nan in ma ba su ba za su turo a zo a kawo mutum to dala ka musu waya mashi ka rabu da su falal dorai din nan in ka ga yanda yake daga mahaukaci buga da ƙasa falal dorai da Allah taimaka ka san shi ma ya da ya zauna a gida haba Allah kuwa jini da ya samu lafiya shi ma aka bashi aiki a gurin ka je mu sai da kwarai da gaske je ka to nagode za mu sai taimaka insha Allah to nagode kar ka damu to nagode kar ka damu nagode ai duk wani mahaukaci da ya gagara ko ya ki shiga cikin gida aka ce falalu to yanzu aka ga mahaukaci ya bi ai ya san falalu doren ya bi shi dan yankai mu san matakin da zamu dauka bari in je in samu falalu ko kuma nemi lambar falalu in kirawo shi in ba same shi ba a kira alasan kwalle shi su za su taimaka in kai ba za ka taimaka ba ɗan iska a ka tuna mahukuci na kashe mutane ina kashe mutane kawai ka mahukuci wai wannan bari zai hau mota a wajen gwau a kullum hau kaki